wasa na mahaukata. Gudu yaro gudu mai ƙarfi na tahe. Gudu yaro gudu mai ƙarfi na tahe. Komai za ka baiwa bawan sarki ba shi a nan ya maka godiya kana taɓa sarki ya sanya damce ya gama da kai. Ɗaya komai za ka baiwa bawan sarki ba shi a nan ya maka godiya kana taɓa sarki ya sanya hindi ya gama da kai. Hassan gijiwaran mutum sake ɗangun fare guda yayi girma yayi tsawo ya ɗan duka kaɗan yayi faɗi yayi tsawo ya ɗan duka kaɗan tunda ya duka kaɗan ko ƙarfin doki garai idan kuma ƙarya nike ku tambayi likitan ƙashi ni na tambayi likitan ƙashi na ce mashi ƙaƙa Hassan ya ce ku kiyaye shi yanzu ƙarfin doki garai ya ce ku kiyaye shi yanzu ƙarfin doki garai. Hassan ni dai ban kare ba sai tafiya ɗorayi. Haba Hassan ni dai ban kare ba sai tafiya ɗorayi. Sarki ya yi hawan ɗorayi. Sarki ya yi hawan ɗorayi. A can sarki ya hau sai hadari ya taho. Hassan kuma ya hawa ya ja doki ya yi gaba da ya yi gaba sai ya tsaya. Na hangi abin shirin kamar wata rumfa akai wadda sarki zai shiga na ɗauko doki guje na zo ciki na rakube a ƙasa sai na ga kofatai sama na ga idan mutum na fita nan ruga guje na zato ifiritu ne na kwalba da yake fita. Ni zato na ifiritu ne na kwalba da yake fita. Idan sarki ya hau can gaba ta ya muce ana ɗaukawa ga kyau, gyara kimiji ga kyau, ɗaukawa gaba ya ɗau gora zai buga ka ce don Allah bari ya ji kamar zaki shi kai. Ana ɗaukawa gaba can gaba ta ya muce ya zari gora zai buga ka ce don Allah bari ya ji kamar zagin shi kai. Matuƙar sarki na tsaye kicin gili kwamre bakattama mi za ta yi da kai. Hassan ba arziki yake ba sai da yayi sai sai. Kicin gili kwamre bakattama mi za ta yi da kai. Hassan ba arziki yake ba sai da yayi sai sai.